irin waɗannan pots ɗin su ne mata suke saye na adon gida. Waɗannan duk na adon gida ne kala-kala, kuma dukan mu muke designing ƙananun flower pot da waɗanda ba su kai su ba. Waɗannan kuma mun turaren wuta ne, waɗannan duka na turaren wuta ne set. Oxide ne wannan, daban da wancan fenti ne, wannan kuma ba fenti ba ne, wannan oxide ne. Kamar randuna da ake shan ruwa da shi, oxide muke amfani da shi. Kika ga wancan randunan da kuke gani kamar fenti, oxide ne. Oxide ba shi da illa a jiki. To duk tukunyan da za a ci abinci ko za a sha ruwa da shi ba ma sa mishi fenti, sai dai oxide. Sunana Musa Usman. Da na aiki da gwamnati, amma yanzu ina business ɗina. Ina yin tukwane kuma kala-kala ne. Ina yin tukwanen dafa abinci, traditional tukwane namu na da, amma mun ɗan yi modernizing shi. Sannan kuma muna yin tukwane na shuka fulawa. Mutane da yawa sukan zo su ce suna son tukwane, manyan tukwane na shuka manyan fulawa, ko ƙananan tukwane na waje na garden. Kuma muna yin tukwane na corridors, kamar entrance in gida, gefe-gefen gida inda za ka yi decorating, za ka gyara gidanka, ko sababbin gidaje wanda suke gina sababbin gidaje suna zuwa suna sayan tukwane. Kuma muna yin tukwane na ado na cikin gida, wanda ko kina da ya za ta yi aure, ana zuwa a sai tukwane da za a gyara mata cikin gidanta. Tukwane ɗin ana musu design kala-kala. Akwai design da muke scrapito, shine wanda ake kankare jikin tukunya, ana yin design da shi. Akwai slip trailing, wanda muke amfani da kawalin shine ake kiran shi farar ƙasa da Hausa. So muna zane da shi. Kuma aka haƙo yumɓu aka kawo mana, yawanci ana kawo already sun gyara shi. So amma gyarawan shi ne suka haƙo yumɓu, yawanci suna ba matansu su shanya, in ya bushe su daka, in ya daka su tankaɗe, sannan su sa a buhu. Sannan yumɓu yana da yanda Allah ya yi shi. Akwai yumɓun da in kai gini da shi ka zo kana gasawa zai tsage, bai riƙe wuta. Akwai yumɓun da in ka zo gini kana ja bai da danƙo. So sai mu nemi yumɓun da yake da danƙo da yumɓun da yake riƙe wuta mu haɗa, saboda mu samu abin da muke so. So in aka haɗa aka kawo mana, sai a cuɗa, aka cuɗa. Kuma ran da ka cuɗa yumɓu ɗin, cuɗawa shine ka haɗa garin yumɓu da ruwa. In kuma akwai ragowan wanda kai ko ya lallace ka jiƙa shi, sai ka haɗa da garin yumɓu ka cuɗa. Ran da ka cuɗa ba za ka yi amfani da yumɓu ba, don ba shi da danƙo. Dole sai ka bari ya yi kaman kwana 3, kwana 4, har zuwa dai tsawon lokacin da kake so. Kuma wannan ya danganta ga irin aikin da za ka yi da yumɓu. Yawancin mutane suna ganin sana'an nan kamar sana'a dai, saboda yumɓu ƙasa, ba sa ganin value ɗin wannan aiki. Kuma yawanci turawa suna sha'awar wannan abubuwan da muke yi. Za ka ga da can kakanninmu su ne suke wannan sana'a ɗin. Kuma turawa sun zo sun ga irin abubuwan da muke yi, sai su koma ƙasarsu su je su gyara, ko kayan aikin ma za ki ga sun gyara, sun yi shi daban, sun kuma kawo mana muna saya. So shine muka ce to, bayan ni na yi tafiye-tafiye, na yi courses da yawa a ƙasashen waje. Na yi course a South Africa, na je Kenya, na je Paris, na je Skipo. So a wuraren duk inda na je da China, duk inda na je ina sha'awa in je in ga inda suke yin ayyukan hannu, irin traditional abubuwa, culture ɗinsu,
sannan in duba yanda namu yake. So da na gama wayannan courses ɗin na zo na ritaya, ya rufa ya bani aiki a Kaduna. Na yi aiki as a director general na Kaduna State Facilities Management Agency. Muka ritaya, shine nace bari in dawo gida su mu koya ma matasa maza da mata wannan sana'a. Don wannan sana'an culture ɗinmu ne. Culture ɗinmu, kakanninmu suna yin wannan sana'a. Bai kamata mu bari ya mutu ba. So yanzu dai alhamdulillahi akwai 'yan makaranta da ake turo min kamar daga jami'an Zaria, ABU, suna zuwa ITF. Akwai kuma yara wanda suke sha'awa sukan zo su yi rajista, suna son su koyi sana'an nan. Akwai kuma yanzu haka ina da wurare guda 3. NAF Club yana da outlet da machines guda 2. Akwai yara da suke zuwa koyo, mata sukan zo su koyi yin tukwane. Kuma ina da waje a National Museum Angon Sarki da kuma nan. Sannan Technology Incubation Center na Rigacikun sun bani waje, yanzu ina gina kin shine oven da muke gasa tukunya. So alhamdulillahi muna da tafiya hankali. Ina kira ga matasa kada su rena wannan sana'a. Wannan sana'a ne ba kaman ɗinki ba. Kin ga kaman ɗinki, yawanci zaki ga NGO suna koya ma mutane ɗinki, amma ka gama ɗinkin me za ka yi? Ina za ka samu kuɗin da za ka sayi keken ɗinki? So a wannan sana'a, in ka koyi wannan sana'a, kai da kanka za ka iya ka haƙo yumɓunka, ka cuɗa yumɓunka, ka yi gini da kanka, ba sai ka je ka sai wani mashin ba. Shi yasa yawancin wayanda nake koya ma wannan sana'a ɗin, ina gaya musu kayan aikin da ake siya ayi aiki da shi, su dinga ƙera nasu. Kaman in muka yi tukunya, muna kankare jikin tukunya saboda ya zama da santsi. Langa-langa nake sa su yi amfani da shi. Langa-langan da ake yin gini, su yanka, su lanƙwasa, su kankare da shi. Smoothing jikin tukunya, ƙwaryan da ya fashe in ka ɓalle, kin san bayan ƙwarya yana da santsi, ka yi amfani da shi ka goge tukunyanka. So yawanci duk abubuwan da za ka yi amfani da shi na yin tukwane, muna da shi a ƙasa, ba wai sai ka je ka nemi kuɗin da za ka je ka sama wannan business ɗin ba. So ina kiran matasa su sa kai su koyi wannan sana'a, kada su rena wannan sana'a. Sana'a ne wanda in Allah ya taimaka maka ka ci gaba, har tangaran za ka dinga yi. Maimakon koyaushe ana zuwa China ana siyo abubuwa. So kana iya ka zauna kai abubuwa da za ka yi, kuma Allah zai dinga rufa maka asiri. Gwamnati ya kamata su kalli wannan wajen sosai fiye da inda ake tsammani. Saboda kamar Kaduna State babu tourism center. Tourism center shine center inda za ka je ka ga ayyukan hannu. Tourism center ba wai waje ne kawai da za ka je ka siya ba. Ya kamata a yi setting up central waje da a kawo irinmu, muna koya ma mutane yin tukwane, a kawo masu yin saƙa, kwando, taburma, tintin daban, a kawo wanda suke yin tie and dye waje daban. Duk dai a waje ɗaya. Mutane za su zo su koyi wannan sana'a a waje ɗaya, sannan a wannan wajen a buɗe shago. Duk abin da ka ƙera za a sa a wannan shago. Mutanen waje za su je shagon nan su saya. So kin ga zai zama tourism center. Zai zama inda duk wanda yake son ya sayi abubuwan hannu ga shagon da zai saya. Kuma kai da kai producing, akwai abin da za ka samu na wannan abin da kai producing. So ba wai za ka yi kawai kana neman wanda zai saya ba. Ya kamata gwamnati, ana maganan ana son a koya ma matasa sana'a. Ya kamata a samu central area da za a kira mutane irin mu, a centralizing wajen za a dinga koya wa mutane. Studio ɗina nan ne muke zauna muna ƙirƙiro abubuwa.
kamar wannan tukunya ne nake kokarin in yi, amma kin ga irin wannan tukunyan ba za ki gan shi ko ina ba. So nan muke zama mu creating design. Wannan kuma kin ga kamar wannan bedside lamp wuta ne na haɗa, ake plugging kashe ki kunna na adon ɗaki, gefen gado ake sawa, ko za ka yi karatu da daddare ko haske ya maka yawa kana iya ka kashe wutan gida ka kunna wannan. Nan showroom ɗinmu kenan, showroom inda in muka gama design ya bushe, muka gasa muka gama design ɗin, za mu zo mu zauna mu sa shi a nan mu dudduba yayi bai yi ba, staff ina da mun yi haka da zai fi kyau da sauransu. Sannan nan randa ɗin da nake miki magana kenan, mun sa kan famfo na ruwan sanyi. So kuma health benefit, yana ƙara lafiyan jiki. Ruwa in kana shan ruwa da randa yana ƙara lafiyan jiki sosai. Kin ga ruwan fridge yana sa mura, amma wannan ba yanda zai baka mura, sai dai ƙara maka ƙarfin jiki. So yawancin irin waɗannan pots ɗin su ne mata suke saye na adon gida. Waɗannan duk na adon gida ne kala-kala, kuma dukan mu muke designing ɗinsu daban-daban iri-iri. Waɗannan tukwanen dafa abinci ne, set tukunya na dafa abinci na tuwo, miya, za ka yi ɗan pepper soup wani abu nan, so mun yi shi a set. Nan shine damp room, wato in muka gina tukunya za mu kawo shi nan ya ɗan tsane, in ya tsane ya ɗan sha kafin mu fitar da shi waje ya bushe kafin a je a gasa. In ba an shigo da shi na ya tsane a hankali ba, yana iya tsagewa. So waɗannan order mutane ne da suka yi order, planters su ne waɗannan. So yanzu da sun sha za mu fitar da su waje mu busar da su kafin. Kun ga waɗannan suna rana kenan, sun fito daga damp room. Waɗannan sun riga sun tsane, yanzu mun sa su a rana su bushe. In suka bushe za mu kai su gashi, yanzu sai sun bushe tukunna, amma sun riga sun shiga damp room sun tsane, yanzu mun kawo su rana saboda su bushe kafin a gasa su. Waɗannan flower pots ne, ƙananun flower pots da waɗanda ba su kai su ba. Wannan kuma gun turaren wuta ne. So normally in muna canjawa muna don ruwan in ya tsane daga damp room, ruwan yana komawa ƙasa, so sai mu juya muka sa shi rana saboda ya bushe. Waɗannan duka na turaren wuta ne. Set 3 set na turaren wuta. Waɗannan kuma randuna ne da aka yi order na mutane, so in suka bushe za mu kai su mu gasa. Waɗannan kuma kamar wannan na shuka ne. Muke kiran shi kin, wasu suna kiran shi oven. Nan ne muke gasa tukwanen. Shi oven shi ma yana da abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka yi a nan. Ba wai kawai za ka zo ka zuba tukwane a ciki kawai ka zo mu ɗinka musu ta bane, duk za su fashe. So akwai procedure da abubuwan da ya kamata ka bi diddige kafin ka gasa tukwane. Na ɗaya shi ainihin kin, wannan block ɗin ba na siminti ba ne, block ne aka yi da yumɓu da kawalin. Uku da jikin abin block ɗin fari ne, kawalin ne, kawalin yana riƙe wuta, kuma an yi shi daki biyu. Akwai hawa bango ɗaya da na biyu a haɗa su, bango biyu ne a haɗe. Sannan kuma in ka duba shape in oven din ya yi haka, ba straight ba ne. So kuma ta nan gefen, ta nan ne muke sa wuta. Akwai ramuka guda biyu,
da ake sa wuta a nan muke sa itace nan ne muke sa itace. Don aka sa itace aka kunna wuta yana ci a hankali a hankali a hankali a hankali, ba wai za ka sa itace kawai ka banka mai wuta ba, sai ka yi abin da a turanci ake ce mai preheating. Za ka ɗan sa wuta a hankali a hankali a hankali, yana ɗumi ba yana zafi, yana ɗumi a hankali a hankali. Ɗan sauran ruwan da ke cikin yana tsanewa, shi ainihin oven ɗin ma yana tsanewa, don inda ake ruwa ɗin nan ciki ya ɗan sanyi yana tsanewa, zai ɗauke ka kamar awa 2. Kin ga muka gama muna musu design tukwanen, ga irin design ɗin da muke musu. Muna design da fenti, muna design kuma da oxide wanda na ce ana mining. Kun ga kamar wannan oxide ne, wannan daban da wancan fenti ne, wannan kuma ba fenti ba ne, wannan oxide ne. Kamar randuna da ake shan ruwa da shi, oxide muke amfani da shi. Kika ga wancan randunan da kike gani kamar fenti, oxide ne. Oxide ba shi da illa a jiki. Za ki ga yara da can in yaro yana ciwon ciki sai a ce ya tauna farar ƙasa, to farar ƙasa ne muke shafawa nan, so ba wani illa. So duk tukunyan da za a ci abinci ko za a sha ruwa da shi ba ma sa mishi fenti, sai dai oxide. So yawanci muna shuka cactus, wannan su ne cactus, irin ƙananun flowers ɗin nan, duk ga su nan kala kala. So kuma abin da ya sa na shiga haɗawa da fulawa, yawancin mutane suka zo suka sai tukunya za su ce kai tukunyan yana da kyau, ina zan samu fulawan da zai kyau cikin tukunyan nan. Kuma yawancin masu sai da fulawa za ki ga ba sa sai da irin waɗannan flowers ɗin, shi yasa muka haɗa business ɗin da fulawa saboda suna tafiya tare. Duk pot in kai pot na shuka, mutum zai nemi inda zai samu fulawan da zai shuka. Kin ga kamar wannan pot ɗin black, shi ma an sa shi da fulawa ɗin shi. In mutum yana so zai sai shi haka nan da fulawa, ko kuma a saida mai fulawa. Kuma pots ɗin da muna yin iconic design. Kin ga design ɗin ba irin normal design ba, no, iconic design. Wasu kuma design ɗin muke ƙirƙirowa. Ga wannan na yi da sa mai buhu, kuma fulawa ɗin yana jin daɗi a ciki. So muna pot iri design kala da sauransu. Wannan ma mun mai suka fito a jiki. So nan ɗan small cactus garden ne.